Ya sunan likitan da kace suna da adawa da Dr. Sadiq? Dr. Mansur. Mansur ƙwallon shege? Tabbas, da wannan sunan suke kiransa. Madugu shi ne. Mansur ƙwallon shege. Mansur ƙwallon shege yana nan gida. Haka ne? Kai, gaskiya ban sani ba. Mansur ƙwallon shege. Kuma tabbas yana nan gida. Shirin ya kasance mahaifina ne. Da yi wa mahaifiyata cikin shege ta haife ni. Kuma dalilin shigowa ta nan gidan domin shi ne. Kuma na rantse sai na kashe shi. Ni ne uban zuga madugu, madugu, madugu. Kai karka yi wasa madugu, madugu. Washe shi ɗin jarumi ne madugu. Turan giwa ne, bai ɗaukan wasa ne madugu. Da ya zo madugu. Na san mutum yana zuwa umara da hajji ne domin ya yi bauta, kai kuma na san ba bauta ce ta kawo ka ba, to me ya kawo ka? Bari ba shagiya bace da ubanta. Ita umara ko an je aikin hajji ko ba a je ta ba, matukar idan mutum ya wuce ubangiji bai kawo. Madugu, haka mutu ba za ka taɓa ibadan nan ba, sai dai ka mutu da dubin zinufai a kanka. Bari ba shagiya bace da ubanta. Mu zuba mu gani. Wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta. Guguwa ka gifta taron maza ka watsa.